Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Yusuf daga wannan tasha ta Hausa Koda. Kamar yadda kuke gani, a yau za mu tattauna ne akan yadda nake amfani da wayata na yi kasuwanci a kantin kwari ina kuma daga gida. Hakika akwai alkhairi, saboda daga gidanka za ka ga kayan da kake bukata, sannan kuma ka taya su, ka ga hotunansu, sannan kuma ka yaɗa su kai a matsayinka na mai sayarwa ka samu alkhairinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Kamar yadda kuke gani a nan, ina cikin wayata ne. Daga nan zan tafi cikin Facebook. In na shiga cikin Facebook, zan tafi searching. In na tafi searching, kawai zan sa kantin kwari. A nan duk wani shago da yake amfani da suna na kantin kwari za ka gan shi. Ga shaguna nan daban-daban: Kwari Market Online Business Kano, ga wannan kantin Ishaka Rabiu Kano Market Online. Ga shaguna nan daban-daban suna neman kwastomominsu a Facebook. Ka shiga kowane shago da ya yi maka a nan. Yanzu zan duba wani, kamar ga wani nan, Espormizer Investment Kano kantin Kwari Market. Za ka iya shiga ciki. Ga shi nan kamar yadda kake gani da lambobinsu. Za ka iya ɗiban hotuna kamar yadda nake yi, ina ɗiba ni saving. Za ka iya saving ɗinsu, duk ga shi nan. Za ka iya saving ɗinsu, sannan kuma kai tsaye za ka iya kiran wannan shago domin samun adres ɗin shago. Yana da kyau ka je ka ga irin kayayyakin da suke sayarwa. In ma ba ka je ba, za ku iya yin magana ta waya, ko kuma akwai waɗanda za ka ga kai tsaye link ne zuwa WhatsApp ɗinsu. Kamar wannan MK mai kaloli, shi ma ga shi nan da lambar wayarsa da kayayyakin. Za ka iya shiga ka ɗebi hotunan ka ajiye su, kuma kai tsaye za ka iya kiransa. Za mu ƙara gwada wani. Ga wani Albarka Textile Company. Kun ga wannan akwai WhatsApp, ga shi nan muna gani. Za ka iya shiga, za ka fara ganin irin kayan da yake sayarwa. Ga su nan daban-daban, shaddodi masu kyau. Zan iya saving ɗinsu. Yanzu ga shi nan ina saving ɗinsu. In ka gama saving, ka tara hotunan da kake bukata, kai tsaye za ka iya taɓa shi a WhatsApp kamar yadda kuke gani. In ka danna wannan button na WhatsApp, zai kai ka WhatsApp ɗinka. Za ka iya tambaye shi farashin waɗannan kayayyaki, sai ka tura masa a hoto. Sannan akwai ni wannan shagon da na taɓa amfani da shi, wanda hakika na ji daɗin yin kasuwanci da wannan shago. Wannan shago shine AMD Gargai Enterprises, wanda shi ma na nan a kantin Kwari. Za ka iya searching ɗin sunan wannan AMD Gargai Enterprises.
Hakika na ji daɗin mu'amala da su waɗannan shaguna da na AMD Gargai a kantin kwari. Za ka shiga ciki, shi ma gashi nan yana da WhatsApp kai tsaye. Gashi nan za ga kayayyakinsa daban-daban. Shi ma za ka shiga ka yi saving ɗinsu. Gasu nan zan saving ɗin kayayyakin. Yana da kyau a ce in ka samu shago ka tambayi adireshin ɗinsu, ko kuma in ka lura kamar shi wannan, in ka duba za ka ga adireshinsu kantin kwari ne. Sannan za ka iya tambayar kwarin a ina, ko ka duba about. Gashi nan Fage Kano. In ma babu, za ka iya kai tsaye ka tambaye shi ta WhatsApp ka ce a wanne guri kuke, ya faɗa maka ka je ka tabbatar da shagon, ko kuma in ba haka ba ma ka ga kayayyakin a can. Ko kuma in ka ga dama ma kai tsaye za ka iya shiga WhatsApp daga nan. Gashi nan kamar yadda na danna, zai directing ɗinka zuwa WhatsApp. To daga nan mun tafi WhatsApp, continue to chat. Gashi nan zai kai mu cikin WhatsApp. A nan za ka iya tura masa wannan link ɗin. To ni mun riga mun yi magana da shi. Hakika na samu samfura da farashin duk da ya kamata na samu. To menene amfanin saving ɗin hotunan da kai? Amfanin saving ɗin da hotunan nan da kai shine domin ka sa su a status. Za ka iya zuba su gaba ɗaya a status waɗannan hotunan. In ka sa su a status, kamar ni yanzu gashi nan an sa su a status a tamfuna. In ka sa su a status, waɗanda kuke tare da su duk za su gani, kuma za su ganka a matsayin kana siyarwa kenan. To abin da zai yi shine duk lokacin da wani ya tambaye ka farashi, to dama ka tattauna da shi wannan mai shago akan wannan farashi. Yana da kyau ka ɗan riƙe kuɗi a matsayin na jari wanda ba zai wuce 20,000 ba. In ya so duk lokacin da ka ga wannan hotuna naka sun karɓu, za ka iya zuwa ku zauna da shi wannan mai shago, ko kai masa magana ta WhatsApp ya baka farashin da ya kamata, sai ka ajiye shi a matsayin farashin kasuwancinka. Duk lokacin da wani ya tambaye ka kaya, sai ka ba shi farashi. In zai saya, ko kuma ka siyo su dama a daga shagon ka biya, an baka akan sari, shi wannan mutum in ya siya sai ka tura masa da waɗannan kaya. Hakika ta wannan ne daga gida za ka iya samu nasarar yin kasuwancinka, ka siyarwa da mutane kaya, kuma ka san mutane daban-daban a cikin wannan kantin kwari ta hanyar bin shagunansu ta Facebook. Sannan kuma ta hanyar kai ka yada abun a cikin status ɗinka a san kana siyarwa. Sannan gaba kuma shine mai ka siyar akan farashi da su suka baka akan sari, ka ɗora alkhairinka ka siyar da shi ta hanyar wannan WhatsApp. Ina fata za ku yi wannan bidiyo nawa, za ku yi farin ciki da shi kuma kun ƙare da shi. Sannan ku yi comment akan abin da kuke tunani, kuma ku yi subscribing da taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da na yi a nan gaba. Na gode.